akwai shaƙiyanci da yake shiga a duniya yanzu da kuma ƙasashen musulmi, domin sai ka rasa ta inda wuta aka kunno ta, kai ta lalube kuma an ce sai da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka inda kake zaton wutar a makera sai ka ganta a masaka. Wannan sai an tashi da addu'a sosai da sosai. Babu shakka gwamnati za ta sa ƙarfinta, amma tana bukatar goyon bayan al'umma, musamman matasan nan da suke sakin hanya su shiga irin wannan al'amari. Maiduguri bulunkutu irin wannan ne ya faru, ga mai tatsi ne har yanzu ana fama, duk kuma kan sigar musulunci. An gurbanta musulunci, an mai da shi ne musulunci. to wannan yaƙi namu ne mu duka gabaki ɗaya. Kuma idan kuna hudubobinku, wato ba gwamnati ce kawai ya kamata a yi wa hudu ba, shi ma talaka a yi masa hudu ba. Domin kullum sai a ga mai mulki kamar kullum shi ne macuci, mai mulki kullum shi ne, amma ba a duba shi ma mai biye, shi ma mai bi, shi ma a duba hankalinsa, shi ma a duba imaninsa. To wannan al'amari kamar yadda kuka faɗa yanzu aka fara, domin shaƙiyancin nan kun ga ƙaruwa yake yi, yana ƙara yawa. To ba yawan ne ba abin damuwa, ƙara zurfinsa shi ne ma abin damuwa. Domin wanda suka yi shaƙiyanci na da ai bai zurfin wannan ba. Saboda haka gwamnati tare da shawarwarinku, ita kanta gwamnati babu shakka ta fara ɗaukan matakai, ta fara fanaci, ta fara ɗaukan matakai domin tana bukatar hujja. Tun da farko duk mun ji abin da ake faɗa, da malamai suka zo duk mun ji abin da suka faɗa, amma muka ce ina hujja? Sai da aka kawo hujja, don da ba shakka ana ta faɗa amma ina hujja? Ko kotu ka je babba abin da za a same ka shine hujja, ina shaida, ina kaza, ina kaza. To kun san wannan hujja muhimmin abu ne. Saboda haka kuma wani lokaci sha'anin al'umma yana da wahala, inda kamar tun da farko mun yi tsalle mun ɗau wani mataki tun da farko, kada ku yi mamaki daga cikinku za a samu waɗansu wanda za su soke mu. Daga cikinku za a samu waɗansu ce kai wannan gwamnati bata kyauta ba, domin ba su ga zurfin al'amarin ba. To saboda haka muna gode maku, kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna roƙonku gobe juma'a in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta zamana akan
wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka yi wa addinin musulunci, da kuma kiran al'umma kada su goyi bayan wannan abu, kada su ji tausayin wannan abu, domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi. Wannan ba za mu bashi ya ƙarfi ba, amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati, akwai al'umma. Tunda mutum zai fito ya shaƙiyanci a yi masa tafi, ita gwamnati sai ta nemo polis. To kafin ta nemo polis din nan ya je an tai masa tafi, saboda haka sauran al'umma sai su ce wanda ake wa tafi ai yayi abin kirki. Shi ko polis da ya zo, ya wanda ake wa tafi kuma ka zo za ka matsa mashi. Tunanin faɗan adam fa kenan fa. Amma idan mutum ya fito da shi ƙiran shi ka ce tun daga lungu ba mu yadda ba, ƙarya kake yi. Amma an ban mutum ya haɗa matasa, sannan kuma kawai shi kenan an bar shi ya bunƙasa, bijimi ya girma, sannan a taho wajen gwamnati. Gwamnatin ta kai sai dai harbi. To mutane nawa ne za su rasa ransu akan wataƙila da tun da farko an ce sam ba mu yadda ba. Ana zagin annabi a wannan guri, wallahi ba wanda ya sai sake zuwa wannan guri ya zagi annabi. Ba wanda za mu sake yadda ya zo unguwanmu ya zagi annabi, ba za mu yadda da wannan ba. Sannan sai gwamnati ta zo ta ce da kun yi laifi. Ai ba haka ake yi ba. Saboda haka kuma ana bukatar taimakonku. Imanin nan fa ɗaya ne. Abin da muke karewa ɗin nan ɗaya ne. Saboda haka masu addu'a su yi addu'a. Matasa majiya ƙarfi su ma suna da imani, amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shiga annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne sahabbai ba a maganarsu. Ya zo ya gama da annabi, ga irin shigarsa, saura kada ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan, in kowa ya haka. Wanda suka yi kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama. Can alheri to da wannan ne